Yawa, da rake daɗe, ko ta waka da ka taɓa yi na soyayya, ana ta kuka a ciki. To ita nake so in juya, in zan yi waka biki. Ba cewa, amma ce man kai ka zo da taka, waƙar mai maka ce. To gulmi ce da. To, me kai ka ɗaukar waƙa ta? To zan yi ta soyayya. Ka yi ta soyayya, To alhamdulillah. Ga abin nan ka sa ba ka gani da ɗan uwanka ba, amma ba kar ka zo kuma kai ta mai ihu irin nashi. Nan yana da nake. Wace ɗan giya ne? Diko. Action. Yana da nake. Shi ne yake saba shan giya. A ɗan giya ne? Kai kuma ɗan mai kenan. Di. Ka san na yi horo. Action. Wani ka san na yi horo ne. Na yi horo. A di kyakya. Haba. Shi ma ɗan uwanka sai da nan ya kusa ƙalla mun shi. Allah sai kuka karya shi ba gomawa daga inda kuka fito. Kaga haka? Ayyo. Haka za ka sa shi a kan. Za ka ji da abin da ke ciki. Me za ka yi? Jahili za ka ci ƙorafi. Kai me za ka yi kuma? Waka soyayya ce. Waka soyayya ce. Shi ne sai ka wani tuɗe ka ce za ka wanka? Na kowa da rigar shi kiwa da to ya a saki kida? Kara yi me? Kara yawa. To bari a rage hannun wani. Yawa. Haka ba. Da san ki nake ta kwana. Mara ina. Di. Ai ga ma ɗin kuma kana koma a jikin ɗan. Allah aka zo su karke tunani. Na auta wai? Cap za a yi. Wallahi kuwa. Ba sai an masa kiɗan ba. Ok, to muje. Yawa. Babu hawa ya samu. Sawa ake da. Me ta tausayi cewa ka? In ka ji tausayin da kanka ka ke kiro hawa ya. To. An fara. Muje kai muke jira. Yawa. Ke ni ce so. Raina. Bai tunawa kenan. Yanzu nan an kayi mai cika ma. Aka ci uwan. Bai ci jibo kai ba bai ci nawa. Yawa. Ke ni ce so. Raina. Ina kwanci gina waka bango. Saboda ita yarinyar. Za ta yi magana bango haka. Wannan sai ka bari ai sai ka je bidiyo. Wannan audio ne ji za a yi. Wannan ba ganin ka ake ba ai. To. Yawa. To muje. Gani nan. Gare ki. Gani nan. To. Gare ki. Gani nan. Ina so ne da dango. A di daya. Yanzu duka haƙoƙin naku a ga suke. To zan yi wani karamin murya saman wannan. A tunanin ka har kama ne? Ina zuwa. Kai, don uban ka baka so a yanke bidiyon nan. Ana waki da A'a, ni ne. Muje hai. Silent. Action. Ina zuwa. Wani dole karamin murya. To muje. Wanda ake sa tausayi. To muje. Muje. Hadi, yalla bai. Ji dan tsaya to ya isa. Siyasa ce abin da ba. Ba matsala. Daga an sa abun. Daga an sa abun. Kawai ka miƙe ka. Sai da yawan kifi ko ya. Aka ci uban ka wallahi jahili. Sanin yana ɗauka ko? Action. Muje.
daga an san ba fara wani daga haidinka Di.